Shagero ba wani baya ni pressure anaka On the mixes and brush coat. sai da haka ina ta basu shi dan a gurin ba wani shege bayan ni na rikita gurin dan ko a garin sun san mu ne shegun guy we are the best ai yanzu kowa da mu yake son connect manya daban da yara dubi abin da na sanya from up to down desire yaran akwai shi da kaya manya daban da yara dubi abin da na sanya from up to down desire yaran akwai shi da kaya yau na sa gobe dole na canza manya ga mu mun faso a venza ba wani shege muddin muka kutsa muna zuwa kasar waje ko ba visa cizon gayo muke yi taka rawa ake yi muddin na saka tasu muke kullum matuka ba wani shege idan na shiga mutum guda ba a fuska biyu amsa ɗaya kam koma biyu part 1 na yi sora part biyu ai simanin jiki na ta ciyo haka saka ce mini master wai dan na sasa a poster shegen yaro ne a kapta fresh akwai ni da tsafta